To fa mai sauraro, Dr. Rabi Musa Kwankwaso ya jaddada maganar canja wato sarkin jihar Kano. Kamar yadda zamu kawo muku cikakken bidiyon a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh masu sauraro. Barkanmu da jimirin sake samu da mu da ku a cikin wannan rana ta mai albarka. Labarai da mudumin su. Kamar dai kullun yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. Sai ma wannan channel namu na ku mai albarka mai suna Tushen Hausa 24 ya leka wani zafin batu ne da yake ta trending a social media kan maganar canjin sarkin Kano. Kai ma yadda zamu kawo muku cikakken batun a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To amma kafin cikakken batun mai sauraro, samu hannunka mai albarka ka danna mana alamar subscribe. Kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun zafafan labaranmu ingantattu kuma daɗaɗa da zarar mun ɗora. Samu guri ka zauna ka kaɗa kunnuwanka ga cikakken batun yana zuwa. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraro. Barkanmu da murkur sake saduwa a cikin wannan rana ta mai albarka kuma a daidai wannan lokaci. Idan za ku tuna wannan magana ana tare da ɗinta akan social media kan cewa Dr. Rabi Musa Kwankwaso ya yi magana akan wato sarki na jihar ta Kano kan cewa za a yi hannun karɓa hannun maidawa tsakanin wato Sunusi Lamido da kuma Aminu Ado Bayero. To mai sauraro gaskiyar mutum muke tare shi a cikin wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Idan za ku tuna a baya dalilin da yasa aka tsige wancan wato sarki na jihar Kano wanda aka yi masa laƙabi da Sunusi Lamido Sunusi. A lokacin shi wannan sarki ya wato zira kansa ne a cikin harkar siyasa da hakan har ya kai da cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsige shi da kan kujerarsa ta mulki, kuma wanda yake goya baya a lokacin ba kowa bane face a wato jam'iyyar NNPP, jam'iyyar mai alama kayan daɗi. Daga bisani wato gwamnan jihar Kano wanda ake masa lakabi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsige wannan sarki, da kuma aka samu sauyi yanzu ake tunanin cewa Dr. Abba Kabir Yusuf zai canja wato wannan sarki ya koma kan kujerarsa ta sarauta. Don sauraro a gaskiya ne wannan batu da yake tayo akan social media kan cewa wai za a canja sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi ya koma kan kujerarsa ta da, kawai dai zance ne mutane ke ta yadawa kan social media. To amma a gaskiyar batu wannan abu ba haka yake ba. Hasali ma ba a yi magana akan wannan abin ba, sun ce ne suna nan kawai suna lamaruruwan su amma dai ba wani yanke hukunci ba. Mun gode kallon wannan namu mai albarka.